ƙara kaka da ma kallon fina-finan Hausa da na barkwanci. Shahararren kamfanin na nakuwa ga ACK Film Production ke ɗauke da sabon shirin su da suna ‘yan karota ne da ya kunshi. Yaro ya zo ya sai magi, Kar ka harzuka ni. ya sai gishiri kuma da naira 20. Yau ne kuwa uga. Na yau ne. A yalla bai wayata. Ku ne direba wando masu yi. Zalunci. Wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku bari in barawo ya zo sata za a rinka wannan din. Mun kama barayi muke. Yanzu mala'iku 70,000 kake tafi da su a Kai hadda ma kwace. Allah ya shawo. sallallahu alaihi wasallam amma kai overload. Ashin din waye wannan? Wannan. Masin. Wanda ya kasi mu. Na je ba permit ɗinka. Baba na ka duba wannan halittar. Wallahi Allah. Kawai a ce kayana suna dan kyau gana zai. Abin da nake cewa dai ba zai wuce ce ina son ki. Sai ka ji su yanzu. Sabacin amana daga cewa nan da wurin ta. Ofis din ma ba zan je ba. Baby, da Allah ko da ka bi da zoji yake ce mai. Kai kofin. Kai! Kwata a nan. Kai ta ofis. Wallahi na rasa Ba kwata a nan ba. Kwata a nan na ce. Ba za ka bar. Kwata a nan. Kwata a nan. Wata ga sai dai kuma sun dawo duniya wato kaftin Dodo. Idan ka kara bankare wa ka zama kwata a nan. Karaban na. Bankare! Kara bankarewa! Kulle. Kai ta jami'a ta kuma ta kai. Za mu ɗan wani aiki ne yanzu. In minute za mu gama. Mu cikin shirin ‘yan karota series comedy ‘yan karota labari da kuma tsarawa Sabir ACK wanda ya shirya shirin Kabir Kano ɗaukar nauyi ACK Film Production bada umarni Umar Aibello Au, sai na za mu ce rinka ka saka dawo muku nan, wannan jira kayataccen kake shirin ce nan dawo akan nan. YouTube channel mai suna Sabir ACK TV a duk ranar Juma'a da misalin karfe 8 na dare. Please subscribe.